Alaikum, barkamu da kasancewar ku a wani bidiyo musamman a wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani akan yadda zamu amfani da wannan application din domin samu API key da zamu amfani da shi wurin bawa users account number da za su na default a site. Gashi nan zamu danna ina shi, zan ajiye link din a description in kana kallon bidiyon nan a YouTube ko kuma a comment section na yadda ake amfani da wannan payment gateway din kenan. So wannan link din website nasu gaskiya ba wannan bane ba, barin sa rubuta saboda akwai app din su ma na data da suke amfani da shi. Zan so browser ta bude min gabe ɗaya complete site ba din ba ta kawo ni direct nan ba, don na kamar yau wasu zamu amfani da Martin ne. Gashi nan na ƙasa in ko duba na sama kawai normal launch ne, gashi nan na ƙasa bara ya mai amfani da wannan na Martin din. Bara mu je mu registration da su. So zan link din Martin din zan ware shi, kun ga shi yana da bambanci da wannan. Abin da zaka yi na farko shine ga guri da aka danna alamar registration din, register nan gurin register sai kai click ka danna kan shi. Bara yanzu aka taba kan shi, arrow din da nake using da shi ya goge. So nan gurin sai aka ce ka sa face name ɗinka. Bara yanzu zan saka face ina domin in yi register. Zan saka misali Ismail, ƙasa sai in saka Nura. So nan kuma business name, me business name sunan website ɗinka. Misali bara ina da website mai suna ES Data Pay. So misali ES Data Pay sai ka saka sunan website ɗinka da zaka haɗa application ɗin data ka da shi. Na da account da su, to amma abin da zan yanzu bari yi sabon account na wanda ban da shi, bari yi amfani da email ɗina na wannan in buɗe sabon account. Yau wasu bara ka wannan email din na sai kasa ya ka ce create password, to zan rufe password dina ban so a gan shi. Da creating password, so bayan ka cike bayananka ka saka first name last name ka shigar da business name sai ka zo ka danna wannan alamar arrow din, wannan boss din wannan inda ya grade din haka ka danna shi I have wannan din ka danna kansa. Idan ka danna kan shi zai huce da kai. Yanzu ka duba gashi na danna register gurin yayi fari, iya dan yin loading ne. Gashi wani guci ya fita daga ƙasa, za su kai ni gaba. To mu dan jira dan wuce, abin ya dan yi nauyi ne kuma na kwana biyu gaskiya ban wasu amfani da shi ba. To mu dan jira dai wuce. Yau yayi delay ne, to amma ya bude. Zaka iya danna kan alamar save din nan na sama domin kai saving. In ya bude maka zaka ganshi a haka da sauran features na shi nan gurin. Nan gurin bai bude maka ba, so da a ce registration ɗinka kai KYC zai bude complete, ka samu API token naka da zaka na amfani da shi. Bari yanzu in nuna muku wani abu ne yadda zaka yi wannan KYC din. Da farko zaka danna gurin da aka danna alamar send email din nan, kai verify na email ɗinka. Dole sai kai wannan abun zai wuce. Yanzu haka zan danna kan email ɗina haka, gashi da aka ce min email din nan zan dan jira shi ya bude mu. Sai kai verify, za su turo maka OTP a na email da ka saka. In suka turo ma sai kai confirming, sai kuma KYC da ake. Zan so daga iya dan delay ne site din, bari dan refresh na shi sai kuma in ƙara jarabawa. To duk da kun ga dai yayi delay da ke gaskiya dai network ina gabe da kyau. Ina ga tun da zai ke mu wannan abu. Ka da nin number ka da BVN ɗinka ka yi verify. Zan nuna mana yadda ake ɗauko API token ɗin su. Idan yanzu haka zan yi login wani account daga cikin account ina da nake aiki da shi. Yanzu haka na yi login wannan account ɗin, za mu ɗan jira ya buɗe. Za ka iya add shi on screen. Shi nan na yi add shi on screen da wannan website. To wannan ku kula, link ɗin da zan ajiye a description da shi za ka yi amfani, saboda idan ka yi amfani da link da ba wanda na ajiye a description ba kai satin, suna da website nasu da suke harkar sai da data. To gaskiya ba shi bane ba. Link din da zan baka nan yana kun ga shine account ina, an yi generate account number. Idan ka shiga yanda na ga muku cewa za su baka dama kai KYC ka shigar da number ka. Bidiyon ne na ga zai tsawo na kyale shi, ka shigar da komai. Ga wanda bai gane ba kuma akwai number ta akan bio da description zai iya min magana. Allah da zan kokarin koya mishi yadda zai yi registration.
gashi nan total payment a ranar abin da aka yi balance ɗinka da available balance kuɗin da ke kan wallet ɗinka. Nan kuma total active mutanen da suke generate account number suke da account number da wannan website ɗin naka. Yaya ake aiki da shi? Akwai wannan ɗige-ɗigen guda 3 na sama, idan ka taɓa kansu su za ku ga yanzu muna kan overlay da kuma kan payment. Idan ka zo ka danna kan payment nan, a nan za ka inga ganin history na transaction da sauransu. Amma abin da za mu yi magana a kai shine ba demo account nan ba, abin da akwai shine inda ya barin mana bayani yadda ake kwafo wannan API key din kenan. In ka yi scrolling ƙasa akwai documentation, idan ka danna kan documentation nan da ke ƙasa shine API key da za a je a generating din shi a website ɗinka na admin dashboard, domin user da ya register ya samu account number. Yanzu haka gashi nan mun yi scrolling ga authentic nan, an so sorry a dan mun hakuri, akwai abin da na tsallake, bari dan komo baya. Yauwa, so ga developer API din nan zaka taba, ba kan API documentation din can. Bangaren din ka taba developer API din nan, gashi nan akwai wannan da suka baka da API script key da kuma API public key. To wayannan abubuwan zaka kwafa ka saka su a admin dashboard, a admin control naka. Idan ka saka shi a admin control naka, a nan ne duk user da ya register da wannan application din zaka ga adadin sa nan. Duk kuɗin da aka tura maka a cikin application ɗinka zai tare a balance din nan. Ya zai ka cire kuɗin da ka samu, da ƙasan da inda aka sa transfer zaka taba shi sai ka zabi auction na ƙasa. So dama za su baka lokacin da ka tayi register ka zaɓi bankin da zaka yi amfani da shi a cikin normal bankuna Access ko kuma zai ko kuma ka saka bankin ka. Sama zai nuna ma balance ɗinka, ƙasa sai ka zo ka danna select, zai fito maka da bankin da kai amfani da shi. So ya sa Access number ta ga account number ta fito, account number ta fito da sunanka, sai ƙasa sai ka shigar da amount na kuɗin da zaka tura, sai ka danna kan da transfer din nan. Zaka dole sai ka dan yi notification na dalilin da yasa zaka yi wannan. To haka so ka rubuta kuma me ka danna, in ka danna inda wannan kuɗin so directly zai sauka zuwa account ɗinka da kai riga da kai linkin da wannan website din. Ga wanda ba su gane ba za su yi min magana in koya musu yadda ake. Kuma insha Allah na samu time zan sake bidiyo ne yadda ake wannan KYC din.